Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saurare da ku a wannan tashi mu ta gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku jerin jaruman Kannywood guda 10 tare da iyalansu. Amma kamun nan kada ku manta ku danna mana subscribe da kuma alamar karrawa don samu shirye-shirye ma kan lokaci. Mun gode. Gaskiya 24 TV.